Ilan ni kru? Ah, ilan. So, nun desa de da alaka rata umu khaya au singa rawani e si hisab kitab de. Assalamu alaikum, zaman nu Mohsin Khan de. Da, am iau lucru de ma o selea praga le rejata. Au? Ha, da saman cer tole? Da, bil kili da urua saman. Selea fatra da. Ilan ce akali utal? Ah, ilan usu, pari sa te. Ha, so, ish kala pori ubarazi? Aga vizi o nuri ubara rawani ji nuri ubara rawani nur kurun wale umra rawani kan ha gon rawani ji tola wale ji gon rawani ji kiri mata ji muta ji de dar de masala da shikala sida pa shi bu da kare da sala rishi be shi yo mu mal de ji de sunu kurun da karo ka mas kam te dir jiat kari do arso por kar bani yo hukumat em nenda kayo to so por kar bani ke be shi be khon na manam ja baso mu ne ne kayo da da hukumat ko ka ji mu rawani mu sarin dal de mu gavi pa kari ne mu da pa ka kar da mu pa hora ka patan dar ko sun da hora ka mu ji ji Kada kur da varu da da o kada sintruza. Begaš pa mu hubne kada. Mu ta čurna zori karun da da jo.